tun da ziya wani zaman sa haba dan Allah dan annabi 300 nan muka je muka dan kewaya duk inda muka saka wannan diran yanzu ma samu 300 kai amma ba ko wallahi ba abokina haba da Allah tun dazu kusan awa 2 da rabi ina jiran ka aidan mun cika wannan abu tsaya ka ji da Allah ka san me nake so in gaya ma wani lokacin na san ta samu kenan na tawo ne wata budurwa kai ai na tawo ne wata zan kaɗe diyar budurwa ina gaya maka ba ni in sha a'a ba yanzu ba kawai mu je dai mu dawo to yanzu me rufin ka mu fita mu ka kinke samu din mu fita amma ka fara ga mu a'a wallahi ka fara ga mu a'a mu je mu dawo ba ku mu je din shara mu zubar shara mu zubar shara ya kawo mu zubar me shara ya kawo mu zubar shara mu zubar shara mu zubar ba ka masa to ba matsala insha Allah zan jira God have mercy upon us. God have mercy upon us. ai haka jaddu ai haka Ismail ka tsaro wancan shara to me shara zo gaba mu ga insha Allah masifa ake ji ai gani ne gara na fito kawai ki banda ma me sana'a ta ce ba da Allah an zuba mun shara an zuba kwata kamar wani wanda kai sai ka fito